Assalamu alaikum. Yadda za ka buɗe testnet na Remitano domin yin gwaji ga akan shi mainnet ɗin. Da farko dai za ka shiga ka buɗe browser ka, sai ka rubuta address ɗin kamar haka. Gashi nan na shiga da Google Chrome. Ta buɗe Google Chrome wajen address sai in rubuta shi wannan address ɗin wallet.renec.foundation. To gashi ya buɗe. Kar ka damu, zan ajiye link ɗin a group domin ka shiga ba sai ka yi typing ba. To in ka yi shiga link ɗin na address ɗin ko kai typing address ba na browser ɗinka, to nan zai kawo ka ga abu guda biyu nan ƙasa, create wallet da restore wallet. Sosai tunda yanzu mu creating zamuyi, sabo zamuyi, sai mu sa create wallet. Inda ace ka riga ka yi shi a can baya, to kana son ka shiga ne ka yi wani abu sai ka dawo restore, sai ka sa passphrase ɗin sai ya buɗe ma. To amma yanzu sabo zamuyi, sai mu zo create wallet ɗin nan sai mu danna gashi. Yauwa, to wannan shine passphrase ɗin. Seed words ga su nan. Nan gurin shine passphrase. Yawanci kalmomi guda 24 ne wanda ake son ka kwafe su, ka yi saving ɗinsu domin su ne kamar password ɗinka. Su ne in ka zo za ka yi restore wallet, ma'ana za ka buɗe wallet ɗinka, to su ne za ka yi amfani da su ka buɗe. Yauwa, to ana son ka kwafe su, ka danna, ka yi copy. In ka danna haka, ka yi selecting, ka yi selecting word guda ɗaya. To me ma'ana. Yauwa, to gashi nan. In ka yi selecting haka sai ka yi clicking dot ɗin nan guda uku ka ce select all. Ka ga ya selecting all, sai ka ce copy. To sai ka je ka samu wani guri ka ajiye shi. Yauwa, sai ka ajiye shi inda ba zai ɓace ba ko ka rubuta ka ajiye. Yauwa, nan suka ce I have saved this word in a safe place. To kaga sai ka yi selecting ɗin wannan box ɗin ma ka tabbatar musu da cewa ka yi saving ɗin passphrase ɗin, saboda in ka manta da shi to wallet ɗinka ba za ta buɗe ba har abada, ka yi asararta. Yauwa, sai ka yi selecting wannan ka ce ka yi copy. Yauwa, sai a kula da kyau nan kuma ƙasa aka ce download backup mnemonic file required. Nan suna maganar cewa za ka yi downloading ɗin shi wannan file ɗin wanda yake ɗauke da passphrase ɗinka, wanda yake ɗauke da wannan kalmomin wanda shine password ɗinka. Sai ka yi clicking ka danna, zai ce download, sai ka ce download. To yanzu ya maka downloading, yana cikin download folder ɗinka. Za ka je ka iske shi, ka ga ta ajiye gashi wannan ka kwafa gashi kai ka downloading ɗin shi. To daga nan sai ka ce continue. To don su tabbatar da cewa ka kwafi wannan passphrase ɗin, to shine aka ce please re-enter your seed phrase to confirm that you have saved it. Yauwa, sai ka danna nan, sai ka yi pasting, sai ka ce verify. To ka yi verify. Yauwa, to ka yi verify, daga nan kuma sai ka yi creating password. Za ka sa strong password, amma da yake yanzu wannan na gwaji ne ba na gaske ba ne. Za mu zaɓi wani password. Misali, mu ce kamar misali sunana capital letter M at 2022 misali. Nan ma in confirming das at 2022. Yauwa.
is a strong password combination. Tana da ƙarfi. Sai ka ce create wallet. Yauwa to yanzu kun ga ya yi creating wallet. Ga wallet ɗin nan main account ga shi nan 0 USDT dala total balance 00. Yauwa suka ce you are currently on testnet. The tokens on testnet is worthless. Suna gaya ma cewa fa kana kan testnet ne fa. Testing ne, gwaji ake yi. Yauwa wannan token ɗin da ake baka ba token bane na gaskiya, na gwaji ne. Yauwa sai ka dawo nan asset. Remitano coin RENEC 00 balance. To sai ka danna wannan ɗan arrow ɗin da ke gaba nan sai ka danna ya buɗe. Yauwa ga send ga receive sai ka ce request airdrop. Za ka danna domin su baka RENEC ɗin da za ka yi testing da shi. Ga shi nan muna danna. To ga shi nan ya bamu 20 RENEC. To za ka jira har zuwa sakan 30 sai ka sake danna sake jeho maka coin 20. Bari mu gani. Coin 20 ka gani sun sake sanyowa. Ya zama 40 yanzu. To za ka sake jira sakan 30 sai ka sake danna sai su baka, sun sake baka ya zama 60. To haka za ka yi ta yi ka tara shi. Ba lalle ba ne sai ka tara da yawa. 20, 60 ɗin 100, 150 ya ishe ka. To wannan ka yi creating ka sami wannan su kun ga yadda ake creating kenan. Sai a bidiyo na gaba za mu ci gaba da yadda za a yi transfer daga wannan wallet ɗin ka tura mu ɗan uwanka a wallet ɗin shi. Shi ma wanda ya yi testnet ɗin domin a yi transaction a tsakani. Wannan ana koya muku ne yadda za ku yi transaction da RENEC ɗin ku yayin da ya hau mainnet. Yayin da aka yi launching ɗin shi, in ka saida ma wani RENEC ɗinka, to ta yaya za a yi ka tura mashi zuwa wallet ɗin shi. To wannan shi ne ake koya mana. Domin ba a san sai ka je mainnet ka yi amfani da original RENEC ɗinka ka ce za ka yi practical. Kaga aka samu matsala asara za ka yi. To amma wannan testnet ne wanda ko an samu matsala to kaga ba ka yi asara ba. Dama na gwaji ne. To za mu tsaya nan. Mu huta lafiya sai mun haɗu kashi na gaba.